on our YouTube channel at Attajri TV. Don't let behind Raj and hitting your Assalamu alaikum. Wallahi Allah ya dawo da ni. Lafiya kalau. To dan makumar ke ma wanda awo. Albishirin ki ina ta zuwa. Ina kani na da nake ta ce miki zai zo zai zo zai zo. Dan taude. Okay na gani. Wallahi shi ne zai zo yau. Yau zai zo gidan nan namu. Amma fa da sharadi. Yana da matsala gaskiya. Matsalar sa shine shi idan ya ga mata hankalin shi dab, amma fa da zaran an bude baki to fa sai fada soyayya. Kalaman soyayya kawai zai ci gaba da yi. Ni kuma gaskiyar lamari kani na yanzu ya kalla min mata yana fadin kalaman soyayya zan iya baje shi. Tsakani na da Allah shi yasa na taso bari in zo in gaya miki. Dan kake zo ki haifar da matsalar da za ta zo ta shiga tsakani na da kin ga maman mu da yadda take son mu. Dan Allah ki kiyaye. To shin faɗa mana, shin faɗa ta bar ma bari in shiga in fito. Mu da tana ciki to babu damuwa. Yawwa. Assalamu alaikum. Anya gidan nan ne ko da aka mun kwatance kuwa? Oyo yo ya ya, oyo yo ya ya, oyo yo ya ya. Ya da gargara. Lafiya lawalla. Ya da malin gangare ya ya. Sabi ya ya. Wallahi wallahi ya ya. Bari ka ko. Dadda ce gobe tace in kawo muku ya ya. Ke aka ce kawo. To ba damuwa sani da zuwa. Ta ce in kawo muku dodawa a samu ta miya. Wannan ko abokin nan naka ne Allah wanda aka dade din nan. To yace yace ga rake kara yace in kawo. Ai gaskiya mun yi kewa ku wallahi tallahi ya. Suna can ne lafiya. Suna lafiya. Lau Allah sarki. Kawo mai ruwa mana. Wallahi. Kawo mai ruwa, kawo mai ruwa. Wallahi. Kawo mai ruwa. Ai wai ina dan gyara ma hula ne dan yake. Ka san mu naka ce ta cika karkacewa. Wallahi ai saboda dan zo ne ne wannan dinkin. Saboda ka san bin ni. Gaskiya ne dan ta. Ni yaya kuna bin ni. Gaskiya ne dan ta. Wallahi yaya. Ai shi ne sa. Wallahi yaya. Dan nan da sati biyu. Yake guguwar raina, yake annashuwar zuciyata, yake fitilar haske ke cikin ƙarfin raina. Ana yi mata yake guguwar zuciyata, yake kwararo guru-guru lungu-lungu in shiga a zuciyata. Wallahi ina sani. Hey! Ya shiga goma garinku. Na warke. Ta zama kwararon zuciya. Mun ta zama annobar zuciya kai ta. Ta zama annobar zuciya ta. Ina ce ka a turo min nan ta wuce, ka a turo nan ta wuce. Ga shi nan ta wuce ya zo ya mai da mata ta kwararren wuce shi. Ta zama alki ba da wuce shi. Shiga ciki. Nan ta wuce. Dan dawo dai. Dan dawo dai. Yaya. Dan dawo dai na zo bar da samu mabiki. Yaya. Dan dawo da bar da samu mabiki. Na je miki da dawo da bai. Ba ko mai bare da mai nushi ko shi da ni. Dawo dai. Dan dawo dai.
Mhm. Yawa. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Abubakar wanda aka fi sani da Attajiri, jarumi a masana'antar shirye fina-finan Hausa. Da wannan dama nake so na tallata muku wani shahararren channel ɗinmu mai suna Najeriyar mu Ayo TV. Najeriyar mu Ayo TV channel ne wanda ya sha bamban da duk wasu channel da kuka sani, ana kawo muku dadadan abubuwa da nishadi da fadakarwa da sauran abubuwan da kuka sani. Za ku iya zuwa ku yi subscribe din Najeriyar mu Ayo TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta yadda da sun saki sababbin shirye-shiryensu za ku same su kai tsaye ba sai wani ya ba ku labari ba. Kar ku manta Najeriyar mu Ayo TV. Nagode. To assalamu alaikum. Ni ne na Yusuf Laziyo, mai maya, mai na ladidi. Ina masoya kallon fina-finan Hausa da masu bibiyar abubuwan da ya shafi fina-finan Hausa. Ga wani channel da aka bude domin ku mai suna Najeriyar mu Ayo. Idan kuna bibiyan wannan channel din za ku dinga ganin abubuwa da suka shafi fina-finan Hausa da kuma fina-finai za su dinga kawatar da ku. Kar ku manta ku dinga subscribing. After subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da aka sa ya sanar da ku. Ni ne naku Yusuf Laziyo, na jefe ku da audio. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Abubakar wanda aka fi sani da Attajiri, jarumi a masana'antar shirye fina-finan Hausa. Da wannan dama nake so na tallata muku wani shahararren channel ɗinmu mai suna Nas POV. Channel ɗinmu mai suna Nas POV channel ne wanda ya sha bamban da duk wasu channel da kuka sani. Wannan channel ne wanda ake koyar da duk wasu abubuwa da kuka sani na cikin gida, tun daga kan POV, screen, painting. Za ku ga yadda ake koyar da painting a ciki. Za ku ga yadda ake koyar da POV a ciki. Za ku ga yadda ake koyar da duk wasu abubuwa da suka danganci cikin gida da wajen shi. Duka a cikin channel ɗin nan mai suna Nas POV za ku ga yadda ake koyar da wannan. Don haka ina kira ga dimbin masoyana na fadin duniya baki ɗaya da ku je YouTube ku yi search ɗin Nas POV. Ku danna subscribe sannan ku danna mai alamar ƙararrawar sanarwa. Ta yadda da ya sake su za ku same su kai tsaye ba sai wani ya ba ku labari ba. Nagode. On our YouTube channel at Attajiri TV. Don't let behind. Rush and hitting your